بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليل التم سحران منشدا لذكر الذي قد طاب بدعا ومكتما. أساجل فيه الورق ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما. to ga fasarar diwani na insha Allah tun daga farkonsa. Yace abal qalbu illa an yakuna mutayyama, ma'ana abal qalbu zuciya taki. Da larabci in kace abaki kenan, to abal qalbu zuciya ta taki illa sai dai an yakuna ta kasance mutayyama mai tsananin soyayya. Zuciyata ta ƙiyarda da komai sai dai ta kasance mai tsananin soyayya. Amma wace irin soyayya? Sai ce halifa garamin bin nabi muhayyama. Halifa, kalmar halifa ma'aboci ba khalifa ba. Halifa ma'abocin garamin soyayya. Shi kuma algaram da larabci shine so irin wanda baya karewa har abada. Sai ce to zuciyata ta ƙiyarda sai dai ta zama tana mai tsananin soyayya, ma'abociya soyayya gawa ba ga wata ya mace ba, bin nabi ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wace irin soyayya ce? Muhayyama, soyayya mai tsanani, ba wai soyayya ta wasa ba, ba ta wasa ba. Sai ci gaba da faɗa a baiti na gaba, abitu bilaili timmi saharana munshida. Abitu ina kwana bilaili timmi a cikakken dare, daren da farin wata ya haske ya kai irin 15, saharana ido na tar na kasa wacce, mun shida ina ta rera waka. Wace irin waka ce? Waka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. li dhikri alladhi qad taba bad'a wa maktama. Li dhikri domin ambatan alladhi, wannan wanda yake shine fiyayyen halitta, qad taba haƙiƙa ya tsarkaka, bad'an tun a farko, wa maktama da kuma ƙarshe. Farko da ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa da siffofinsa da tsatsansa tsarkakku ne gaba ɗaya, kyawawa ne, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai ici gaba ice usajilu fihi alwurqa layli wa jirati. Usajilu ina ganawa fihi a cikin wannan daren alwurqa da takarda, duk da kalmar ruqa tana ɗaukan wata ma'anar daban. Laili a wannan daren nawa, wajirati su kuma makotana niyamun duk sun yi bacci, wajafni kalmadhanibi magrama. Wajafni idaniyata kalmadhanibi, yadda ka san indararo mazubar ruwa, magrama haka suke zubar da hawaye saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan baituka ukun zan mana takaitaccen bayani. Ma'ana wato wajibi ne zuciya ta fara kafuwa akan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da san ahlul baiti, da san karatun alqur'ani, da fifita addinin musulunci fiye da komai. Duk ibada mutum in ba ya yin wannan to zai tashi fasiki ranar alkiyama. Haka suratul tauba aya ta 24 Allah ya tabbata mana, qul in kana aba'ukum har zuwa karshen ta. Sai Allah ya ce ahabba ilaikum, su kuka fi so minallahi wa rasuli fiye da Allah wa jihadin. Kun fi son dukiyoyinku da kuɗinku da waye kuka fifita su akan Allah, to Allah ya kiyaye. Sannan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai taɓa zama cikakken mumini ba hatta akuna ahabba ilai, har sai na fi soyuwa a gare shi min walidihi wa waladihi, da mahaifinsa da ɗansa, wannan sa ajma'in kai da dukkanin ma mutane. Sai mutum ya fi san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai. Don haka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya akwai hujja a nassin Qur'ani. Mutum ya duba suratul Tauba aya ta 24, qul in kana aba'ukum. Sannan kuma ga hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace wallahi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace wato ɗayanku ba zai zama cikakken mumini ba har sai ya fi so na fiye da komai kawai.
fiye da ɗansa da mahaifinsa da mutane gaba ɗaya. To sannan kuma abin da zai rufe mana da shi shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi wannan hadisin shi ma an rawaito shi a Sahihul Bukhari. Akwai wanda yake shan giya ko aka yi ma haddi sai wani sahabi ya la'ance shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, kada ka ƙara la'antarsa, yana son Allah da manzansa. To jama'a, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi duk inda za a yi bayani akan ta wallahi ya wuce tunanin dan adam. Ka tabbata a zuciyarka kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da komai. Idan mutum ya rasa wannan soyayya yayi asarar da babu irinta, kuma akwai hujja nassin aya da hadisi da ijma'i. Allah ya kara mana kaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo karatuttukan insha Allah a cikin bidiyo na gaba da zai zo. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.